kusan takaici ne hana ni in tsokaci game da maganar mahaifiyar Umar. Domin maganganun da mahaifinsa yi sun fi kusa da maganganun nuna wato kara da jin kai ga waɗanda aka kashe, ko da yake wanda aka kashe dangin mahaifinsa ne, ina nufin shi Umar ɗin ya jagoranci kashe dangin mahaifinsa. Wala Allah wannan yana cikin dalilin da suka sa bayan kasancewarsa namiji zai fi uwar hangen nesa wajen sanin me kamata ya faɗa lokacin da ake tambayarsa game da wannan ta'asa da aka yi. Yayin da mahaifiyar Umar ake zanta da ita ta bayyana cewa ta yafe wa Umar, ba kuma ta zaci zai aikata haka ba, tana kokarin ta wanke ɗanta da cewa baya shaye-shaye ko ba mutumin banza bane, har tana faɗin kamar wani kyautayi da yake nuna mata. To duka koma menene wannan tsakaninta da shi ne. Mutane ba su kalli kalaman da ta yi a matsayin abin da za a ji kan shi Umar ko a yafe masa ba. Asali ita kanta irin tausayin da ake jiwa uwa idan musiba ta same ta na ɗanta ya kangare, mutane da yawa ba su jiya mata ba, domin raɗaɗin jama'ar da aka yi wa kisan kiyashi ya danna jin tausayin kowane mutum wanda wannan musiba ta hada da shi, wanda ba shi aka yi wa wannan kisan ba. Ina nufin ko da waɗanda aka ce sun shafe ta ta wannan janibin za a tausaya mata, amma kuma ta janibin ɗanta ne kisan babu wani jin kai da za a nuna mata a irin wannan yanayin, don wanda aka zalunta shi ya fi cancantar ajikansa. Bari mu ji wani bangare na wannan hira da wato Freedom Radio suka yi da ita wannan tsohuwa mahaifiyar Umar. Suna na Rukayya Yakubu. Umar kuma ɗana ne. Ke ce kika haife shi? A gaban ki ya taso? To ya kika ji da wannan al'amari da ake zargin sa da aikatawa? Al'amari bai mana daɗi. Yin ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan jami'an tsaro sun zo gida domin bincika tare da tafiya da shi, misali wani hali kika shiga ko kuma ya kika ji? Mun shiga tashin hankali. Bayan tafiyarsa na ɗaura alwala na yi addu'a, ce Allah in dai da Umar a ciki, Allah kakka ɗora min firgici yadda zan sha wuya. Na dogara da Allah kuma Allah ya amsa ba, ina cikin nutsuwata. Amma a tasowarsa ya zaki bayyana irin misali tarbiyyar da kuka bashi da kuma irin mutanen da ya mu'amala da su kafin faruwar wannan al'amari? Da iya sanin mu mutanen kirki yake mu'amala da su, da baya shaye-shaye baya komai, gini ma yake, da san ya shiga wannan harkar ba. A gida yake kwana kullum? Kullum a gida yake kwana. Inda ya tashi zai shigo gida da safe ya ce na tafi, ce Allah kiyaye. Za ki iya bayyana mana haɗuwarki da shi ta ƙarshe kafin wannan bai faru, misali kamar ranar Juma'a haka? Ya zo, ya je ma gidan rasuwa, bayan sun je sun aikata haka, ya zo ya wanka kuma ya tafi, duk ba mu sani. Inda da shi aka yi jana'iza. An ce wannan ba shi ne abu na farko da ya faru a cikin danginku ba? Akwai yarinya an cire mata ido, to mu sani ba ko shi ya, tunda ba mu ji an faɗa ba, amma na tudun yola sun amsa sun ce su suka, da shi da Isiyaku ƙanina ne kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Shi Isiyaku? Akwai wani abu da kuke zargin shi ne dalilin da ya sa suke wannan abu? Wallahi ba mu sani ba, yadda ƙungiya suka shiga, ba mu sani ba. Ana raɗe raɗin wai akwai kamar takaddama ta gado a dangin naku? A'a, ba takaddaman gado. Sannan kuma kuna zaune lafiya tsakanin yan uwa da sauran dangi baki da? Ba laifi. Bayan da Umar ya amsa cewar su ne suka yi abin tudun yola da ma wannan, me za ki bayyana al'umma game da misali a fatan da zaki na ganin hukuma ta yi abin da ya kamata na shari'a? Na farko ina ba wa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama haƙuri, kuma ina roƙon gwamnati da kotu da za a shiga kawai a zartar musu abin da ubangiji shar'anta a yi musu, kawai ka a dinga ɗaukaka ƙara, a yi musu kawai abin da ya dace. A matsayin ki na mahaifiya? A matsayina na mahaifiyarsa. Ke ce kamar ta biyu a waɗanda suke da haƙƙi a kansa, kotu za ta iya neman ku misali domin ku je a gudanar da shari'a tare da ku, wanda fata kuke da shi? Fata na ya dance ana saka musu da alheri,
da su ma sun yi kokari a ran da aka yi abin suka binkito da aka kama su. Akwai raɗe-raɗi da ake ta yaɗa cewar wani abu na da alaƙa da ko tsibbace-tsibbace ko wani abu da ake mai kama da abin tsafi-tsafi haka misali. Kin ji irin waɗannan maganganu? Gaskiya ban ji ba. Ban ji ba, mu ne ma muke faɗin ce ko wata ƙungiyar suka shiga mu sani ba. Kuma ba kamatun da bai taɓa nuna ba. Ko kuɗin ya samu ma amma ana ba su wallahi ban taɓa ganin sa da kuɗi mai yawa ba. Tsakanina da shi zai ban 1,500 gwaki sai ke ce ala amfana. Inda yana neman sa gini yake. Ban taɓa ganin sa da wani kuɗi mai yawa ba. Shi dan uwan naki ba ya zaki bayyana halayyarsa wanda kuke Dan uwana daman gaskiya halinsa ba mai kyau bane. Amma na san dai ina kwatan waya haka. Yana kuma abin da ba shi kenan mutum da gaskiya ba shi da sana'a. Amma kuma da suke tare ni a matsayina na dan uwana kuma ina gaya masa ce ka dinga kula fa da Cebi. In ce ba zan raba ku da shi ba amma ka dinga kula da shi. Wallahi ina gaya mai haka. Amma misali da kika ji tare abin ya faru da Umar da shi Cebin, ya kika ji misali? Na ji ba daɗi. Na ji ba daɗi. To zuwa yanzu wani hali ake ciki a danginku game da wannan abu da ya faru misali? Duk kowa yana cikin ɗimuwa. Duk kowa yana cikin ɗimuwa dai ina ba su haƙuri. Allah haƙurƙuntar da mu gaba ɗaya. A matsayinsa na ɗanki zuwa yanzu misali, akwai gafara ƙila da in ya samu dama zai iya nema. Me za ki bayyana? Ai na riga na yafe masa. Ni dai a matsayinsa na ɗana mahaifiyarsa na yafe masa abin da ya kuma tsakaninsa ne da Ubangiji wannan. Amma ni ta ɓangare na yafe masa. To ya za ki bayyana misali alaƙarsa da ƙila shi mijin marigayiya suna zaune lafiya ba wani abu da ta faruwa tsakanin su? Shi ma ba shi da laifi, ba shi da faɗa. Kowa na sani. Wai tsakaninsa da Umar ɗin? Tsakaninsa da Umar ba wani abu. Gaskiya ba wani abu. To a ƙarshe menene saƙon ki ga su makwabtan wannan yanki da kuma 'yan uwanku da danginku baki ɗaya? Ina ba 'yan uwa da abokanan arziki haƙuri. Maƙota kuma in suka ji abin da ba shi kenan ba su dinga fita don wannan maƙociyar ta ita ma ta ba da gudunmawa akan abu. Tunda ta ce Umar kai ka shigo za ka kashe ni, ai abin da ya kamata ta yi da waje ya fita ta kururuwa. Ko da sun kashe wani dai a ciki ba za a gama gaba ɗaya ba. Kun da a lokacin sai a tare su a ceci rai. Sai daga baya ta zo tana faɗi bayan abu ya afku. To wani fata kike da shi ga su jami'an tsaro a ƙarshe da sauran mahukunta? Ina fatan ina yi musu godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya tsare su ya kare su. Kuma Allah ya tsare ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Dan sun yi taimako tabbas da Allah ya tona asiri. Ina kiran hukuma su daɗa matsa Umar su bincike shi. Me ya sa shi wannan shiga wannan harka? Wane dalili ne ya sa shi shiga wannan harka? In kuma da wasu ma ya faɗa mai isa yawa 'yan uwansa haka. Waɗannan su ne kalaman nuna jin kai da mahaifiyar Umar ta yi. Duk da cewa an san wato tsakanin ɗa da uwa, ko da a ce ɗa zai kashe mutanen duniya gaba ɗaya, uwa tana iya jin ƙan ɗanta ta hanyar da take ganin za ta iya jin ƙansa a lokacin da take gani za ta iya ba shi gudunmawa da wannan komai ƙanƙantar wannan kalma. Hakan ya haska mana cewa mahaifiyar Umar tana so ta ganimanci wato jin kai na uwa da mutane za su iya ji nata a jikan ɗanta. Shi yasa ta fara buɗewa mutane ƙofar a yafe Umar, ta fara daga kanta. Idan ta ce ta yafe masa, wannan furucin zai sa mutane su rage ganin girman laifin da ya aikata. Wala Allah hakan zai bayi ga wasu daga cikin dangi su fara tunanin su yafe. Wala Allah hakan zai rage wata tsana da tsangwama da mutane ka iya wa Umar. Hakikanin gaskiya ban shiga zuciyarta ba, amma wannan ya fi kusa ga abin da zai iya fitowa daga bakin uwa kuma a fassara shi da cewa shine a zuciyarta saboda an san halin uwa. To duk da hakan a iya kallon abin da ita mahaifiyar Umar ta yi da ainihin rashin nuna kara ga su waɗannan iyalai. Ko da ba su shafi dangin mijinta ba, ko da wasu mutane ne a duniya a irin wannan lokacin ba a buƙatar ta gaya duniya cewa ta yafe wa Umar. Kyautuwa ko da ba haka bane a ranta, ta ce tsakaninta da Umar sai dai hisabi gaban Allah. Wannan kalma idan ta faɗe ta magana ce dama haka ne, tauriya ce.
dole ne ko da kina da tunanin zaki yafe ke da shi ke da Allah, to can ke da Allah kice kin yafe, amma a duniya ba a buƙatar ki faɗa abin da yake wato ki fito ki cewa duniya ke da Umar tsakanin ki da shi sai hisabi a gaban Allah. Wannan kuma hisabi ya kyautata ko kyautata ba dama dole sai an yi tsakanin bawa da bawa. To amma ki ce kin yafe a irin wannan lokacin, wannan zai ainihin sa wato mutane su tsangwame ki ko su tsane ki ko ba su rika ganin cewa kamar kin daure masa baya, kin take masa baya akan abin da yake aikata, ko da ba a kalli wannan ba. Maganar ki ta nuna rashin kara da rashin hakikanin jin kai ga waɗannan iyalai da aka kashe, domin a wannan lokacin ba a buƙatar ki ce kin yafe Umar, in ma baki tsine masa kin la'ance shi ba, akalla ba a kasar ba ki ja bakin ki shiru. Amma irin waɗannan kalaman na nuna jin kai ga ɗanki ya nuna kin fi son ɗanki saboda waɗannan mutane da aka kashe. Dama kuma haka ne, haka uwa take. To amma a irin wannan yanayin kyautuwa yake ki Umar, ki nuna ba kya ƙaunarsa saboda abin da ya aikata, komai irin soyayya da take zuciyarki, wannan zai taimaka wajen masu irin halinsa su kyamaci laifin. Amma ɗaya ya kashe mutum 7, uwa ta fito ta ce ta yafe. Ya kake gani sauran mutane waɗanda suke ganin in ba su da matsala da iyayensu, kowa ma su samu matsala da shi? Daga cikin jahilai fa akwai waɗanda suke ganin iyayenka sun yarda da kai, duk wani fushin Allah ma in ka ya hukunka zai sauka, ko ba haka bane? To ai ko ita uwar taka in ta yi ba daidai ba wuta za ta tafi, ko ita uwar taka in kai kisa ta mara ma baya akan ɓanna za ta iya tafiya wuta. Sannan a sani cewa ta yafe haka ba zai hana Allah ya babbake Umar a wutar jahannam ba. Uwar Umar ta sani cewa Allah ba a buƙatar yafiyarta, domin ba ita yi wa kisa ba, sai dai duk abin da ta faɗa na cewa ta yafe abu tsakaninta da shi ba ma buƙata. Kuma duk mutumin da zai zub da jini wani irin aiki zai yi, Allah subhanahu wataala ya dawamar da shi a wutar jahannama. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe rai da gangan, fa jazaohu jahannama, kuma sautar jahannama, khalidan fiha, yana mai dawama a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, kuma ya tsine masa, wa adda lahu azaban azima, kuma ya tabbatar masa azaba babba. Wace irin yafiya zaki masa? Mutumin da kashe rai mutum 7 a wannan lokacin na radadi da bakin ciki, ya fito ke ce kin yafe masa. Ni na fi ganin wato kuskuren su kansu yan jaridu suka saki bidiyon a haka, kyautuwa a ce sun yanke abin da ba shi da amfani a irin wannan lokacin na alhini. Allah ubangiji ya kyauta.